Kai jama'a. Ai ba karamin rashi ne ba Duna. Duna. Amin. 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 Kai jama'a Duna shikenan wa. Allah sarki. Salamu alaikum. Mamada. Dila. Ni na yi tafiya na dawo. An ce kullum ana ganin mutane na cin abinci ga butoci ana ta alwala. Duna. Kai. Ai mun taba man ga mutuwa da. Shi wanda ya mutu shine Duna. Duna ba ai ya bai ko sati bai da mutuwa ba Duna. Allah ya azurta matan shi da haihuwa ɗaya biyu. Matan yanzu tana ciki. Iko sai rabbai. Wallahi gajiya ga mu kai jama'a. Kai ku ba ku ai salati goma. Allah ya ji kan Duna. Allah ba zumunci amin. Amin. Allah ya ji kan. Wallahu. Amin. Kafa 20 Allah ya ji kan Duna. Amin. Amin. Falaki da nas. Idan ta mu ta zo Allah sa mu cika da kyau. Amin. Amin. Allah ya ji kan Duna. Amin. Allah ya ji kan Duna. Amin. Amin. Allah ya ji kan. Amin. Allah ya ji kan Duna. Amin. Allah ya sa ya huta. Allah ya raya abin da ya bari. Amin. Ita kuma matar da ya bari Allah ba ta juna. Amin. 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 Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. Amin. Matan na ciki dila. Tana ciki. Tana ciki da yaran ta biyu. Wallahi. Bata wuce sati ba ha? Ai ka san yanzu ba ka mutu ba. Kaga ka mutu ka bar yara. Mutane ba taimako. Ba taimako. Sai a zo a bar yaran in ga maka su ta gari a cikin anguwa. Kai. Idan suka lalace suka kama shasha kaje ana ta zake su. Wallahi tallahi. Allah Allah ya ji kan Duna. Amin. Kace Mai ɗakin na ciki da yara guda biyu ta yake dai ba abin gaba. A gaggar Allah ba zumunci. Ba komai bare. Bare shiga musu. Allah ya ba zumunci dila. Bare shiga musu. Kai. Da yake dai ba. Kai. Ba komai ba. Kai ka san mai dawo na gabas wa. Lokacin da Duna ya mutu na ga mashi an ce zai yi alwala Allah sa hasa sallan na yayi. Allah sarki. Mai dawo na gabas ba. Kai. Ba da ma sun ne kare. Kwanan shi biyu nan yana min jaje mutuwan Duna. Wallahi sallahi. Mamada. Shin ko kuna mance da hanyar shi? Ba ka manta ba. Ba shi kaya. Ba da ma sun ne kare. Dan Ladi boss. Babu wanda bai zo min ta'aziya rashin Duna da Mamada saboda Allah. Kamar ya. To ni na shiga ni ban gaba ni Adama ba. Kare na gani fa da yau abin ga kuyi guda. Matan Duna ne. Matan Duna kenan. Wai gabanin mutuwar shi da sai ta hidiya biyu. Kai Mamada duk garin ga duk wani mai zuwa waye bai san Duna ba. Duna Allah na tuba ka. Mamada kashin bura ubaka. Ni zaka zaga. Ni zaka sa dauka tsohon banza in zauna nan in ce a kawo salati akan Allah ya gafarta ma Duna a karanta uwallahu duka kan Duna a shekara ya ce uwallahu da nayi Allah ya isa Akan Duna. kai salatin da nayi Allah ya isa Ba ku sa baki ne. Waye bai san Duna ba. yanzu kare ni kai Mamada Allah ya isa mini Mamada gari Dunawa. na duduna Duk garin gawa bai san Duna ba. Duna me Wanda bai san shi ba. kai na ka iya iskanci je in dauko mashin dina ina gaya maka Ka cin mai na zan dauko mashin dina Wallahi ba dun idan kun kai iska in kun kai iska ku jira ni nan wallahi ba dun ata gawan Duna ba. wallahi sai na halaka ku ai zaman makokin na kwarai duk uban da na tarar nan na rance da Allah duk sai na murke ku Yawa sai kan ukun wallahi Duna fa. sai an yi addu'an kwarai sai an yi na mutum Yau sai kan ukun Duna ba kai fa. dan iska bane ko ka jira ni ku kuma ku zauna duka sai iyayen ku sun haihi wasu za a yi gawo kwarai Yawa sai ka uku. Yanzu a ce akwai wanda zan zauna makokin Duna haba Duna. Gai jama'a. Allah duk da shi gare ne na Duna. Waya ma ce wanka ne iskan dila waya ce wai. Wai. ai gawo kwarai ina ga ku iskanci wallahi kuma ku wallahi da karanta guda 20 Allah ya isa wallahi salatin nan da dai Allah ya isa ina kawo iskanci sai da duk mulkin su wallahi tallahi a zauna ai makokin na kwarai iskancin banza ai na iskanci wallahi